Amina yarinya ce mai ƙoƙari kuma tana son zuwa makaranta, amma kullum a makare take zuwa, kuma duk lokacin da ta zo sai malamarsu ta zane ta. Ita kuwa Amina ba ta taɓa damuwa ko ma ta yi kuka akan hakan ba. Ana nan wata rana sai Amina ta zo makaranta da wurwuri. Sai malamarsu ta tambaye ta me yasa yau kika zo makaranta da wuri baki makara ba? Sai Amina ta ce ni kaɗai ce a wajen mamana, mahaifina ya rasu kuma mamata ba ta da lafiya. Kullum idan na tashi da wuri ni nake ɗebo ruwa na yi aikace-aikace na yi wa mamata dukkan abin da take so, sannan na taho makaranta. Shi yasa nake makara. Cikin rashin sa'a mamata ta rasu wancan satin, shi yasa ban zo makaranta ba. A yau na zo da wuri ne saboda yanzu babu wasu aikace-aikace da nake yi masu yawa. Da zarar na tashi, na yi wanka, na shirya nake tahowa makaranta. A yayin